di ko nanyale yida maldi ya nanyale maninta mal nadama Tepaya Meu oi ami ula ka gwa za tsara me ho yela tsama ha la kan kon bibo ne ko en fo ni na be ma tsam biya su kan kon bibo yu ma za ha ka biya ni ami ula kar biya ami wa Meu bihima yelam dia yingo yelam dia man fitina ba gat benya yingo dum don won kan ci ne bihima yelam dia yingo yelam dia man ni din cha kan yela bihima yelan tsara ma bihima ya banyan yisna ta fata bahla yela ma ni no bane to kanino ben kan kar beta shem fitina yingo wa yingo shem wala ka tbara ka wula ka hen to na wannan nan barka nan bihima ni ami bihima kama sura ni na ce kapte yisna ntile da hashal kale wala kama da buwa na yele amma kace ni melo bin wala shi yin ku san soro bi sha kammala da babu shi nani nan barka nan bihima Ami, nani ce kapte ta shin tukuna kamzo kaleti mahalati bima an sura duwatir bima pam haytin yitran kane na on gafara bima ne ti yisna ban nan gon shi'o na on gafara in sura la nawne dan ko sura duwa shi tir ban bayama ka wula a wannan ban zirwa ti jama naya ya ti jama naya ai funfuwa ma ne ko sanata bakwai na ku bayama ko an kurwa karin funna wa leo mbe am zor na wo ba ko dara ni ba ka te dile yung no won tang sa te dile ka ti ni kor ko ka wa de pulinye de am zor na wo tor sa wahalan ke kan bayyana ma mba yurme ne sahaba ko en bana en shamana yer kate de tatabra biya kare na on ba jwete nan bo jande in chan yi pyala ala sani yung won hatni en sai yurme so ma yankara yan bo la lashe no pang to yi chan kar yuro biya no ne dwe dana tile yare ko ban nyamra ko wan ma ko harma kali da nda biya ka dan da yer fa samalna kali de ali nan ka tamam be wa cha shukuru be cha za cha to chan fashe ni nuri yi ba kan da makare nan ban bil selwa so ta kula kala ni shi ya kan yi ba sa kan comment in chan halawa amin Abba an ko po salatu ka karata shin kenwa har ka wuntan wata sa ko wanza za shi ruwa ala kul bakaran ko kar sukur na hata fara yinwo kana kul biya karan bu man ma yana wuntan yana ma mi wuntan yana ba to pa han sulo in zan ku ko ala za du tipem ka ta pa ma sulo yisma wuntan ma obiya pa mi yisma ma no cer du kam la yisma pera ta mama mi tun kama nan ni ma no ma da santo yi ta so da kati bana ne mu hanan mu wala kati ne don gumi ati yan zan ku ko alzal du tipem ka tin don ne ma kan mun cer ma pe na ta kan oi ita manan bamba mi na kama ba mi bu ku yetwa lawyer course de topam yamne ma mi bu bon kama nan san tuma jam kama kaka de indi 7 years 10 years beto kama ha min small na kai ya yi sun tantu da kuma kaka ce mutuwa Mr. Rashid ala fi kan bola amini mariela sana no bi kana sana ya to rusu da babban miya ne sambi wa'an da la tambijiya to yini yinya ta tuma ma bo lani to sun wannan kanan ma da babban miya ne sambi wa'an le dolla tambijiya anye biyu to rusu wannan mina za ta bala zuya bin taba yitin nan da nan sun shale karnya la dinya samu yule kamar matan kan su bi dun bicin didi abani ya sha to su kan yana wala kamina ba da shawa bayan din yanga na kanan ma minin pa'a na biyino katutwa minin kana min ban kana yi aba yau to rusu ne nan shab dina amal ma ko galgin yala bi ma da can la su
to din kana pe bin nan ta transfer kana pe mun wala soya ni o lab school ma la nya da shugun zanglan na Mr. Salam na le so anya bola boni shaloma da na manya asim pam da mashi nugum na bizanga ta na kyan kartin yara mamma binya masha Allah da na manya asim pam anya ayar ban yar shan waza in ta su ne man kunya kana da ku bu ke shalma din kan da ku bamma domin mi amfana karnyala mabinya da matin ya musu masha Allah anyala to duzo anyala bi ma shukurma mama pumbe yon kami bin sha'adin kamdin cana to bi ma shukurma una ne jele ne bo shukuru ko ko lab to shukurma in choron ku cana shamki bana because SS3 bandu ko sabuma so din nan shamma alu lab SS2 ba da kama ni to shari la nya da ka problem shari Naji Yes sir. come now for Mr. Rashid Mr. Rashid Yes. ada palama asila tadawai Mr. Rashid abima ambara oh hani mutabana oh da na da ya talab kalele zo uskuma be ma nyetu na uskuma da rutu da tsana da ai uskuma zo an mutu dan shi shi tran pape shi aya shukurma be ma shukurma tir sama zanjamo tir da dan ta shukuru zanjamo tin pa shi tran pa kaskuma ma tir bi cha shukurma tran ta pate shi pa shamu duzu anya mishi aya be ma huna tir zan ba dish bi shukuru zanjamo tir zan ba shukuru zanjamo jam ka yelma da wi soma kan sa ko shi aka ko ko kuma labarin ne sai na ban Lallora ba sama ana usaka wumla ba shedin biyatin ba in sa'un bo yin lerma yin yakan lara awal laruna to kan bonne kwa sabla pam amma ta sanin yadda gwamma tun da na kukura adana sa'a mam sako kadene yeto ashelan kadene yi kalar ma zo chira lamla chira la kanatinya chira we kanatinya zo chir pimbala yeto ashelan kadene har yibelan pa har yibelan ne biadene ba yibelan jadde yilin wasu sheke san da arman lamma milwan da ba lamla yeto ashelan kadene sheke ku yilin wasu lallor kan so ya sheke yilin wasu ye la kan yele mutum yin yesha dinka yanye to kan sura ka yele ku yake sanna din yesha ya larma anda yelma tun kula tun warin so dina ku hala bun kwaro ka ba da wasu din ba zo mi sheke yi yin maso la tuma wa yum ye yin shan te lar ma min ye na sham ma ne na sham ye kan kare yin mo ma ne na sham ye ma mi la tin ye dabsele ma ba tin ye dabsele da wala kan tin ya aba wala ka bohara yim den ma ye yuaram jibne ye yin mo sheke ye yin mo so ye soble ye yin mo ye ka me ne ma fa me ne ma ye yin mo ye dabselan kan salan kan sheke ka yin ka yin da me yin ma ka yin da me yin ma kame nyama yigin mo lama alamba million de banu alamba nda ay ata ana anu ayo apwe ani awe pia anyo million ke sana ma ba me tu sa nu ma den to yo sana ma den to yo sana ma to bakwai kan tinya bakwai ma yi fa kallar ma abukana dan shi kan na da kino yin kai ne mai kino yin kai ne mai na mala ba shi tare amma na mala ba shi tare an kuriya
Ya. In ka ne ya shi. Ai ta shin la ti kun bane na won ce karfu fara. Kace an yi ma official zon. Na wani ya official dan gara. Na wani ya official dan garmo. Na wani ce ka aji amfani. Na wani yulatuma. Na wani zelban sai ya ba za la fi mana. Ai ta shin ti kun bane. Na won ce karfu fara. Manintam yide malidi ko nanyale yide malidi ya nanyale manintam malina dama manintam yide malidi ya nanyale yide malidi ko nanyale manintam malina Ang kutotiana duini tamia nikana mandela labdan sinya nyani nyeko pama bala pai pama ni nyangele ona nila nyebja dama Wala Africa adang yujon mala. Wala fe siyang lanu ku poptem halle o tra ni samle joti to la nje bi akini go kan tu wala am mbari an kana mbari ye bi azan ka tu Oh, ni yira shamun ku tolan labju. So ma sa tu ni bin tan ya kamire yara zara. Karim bin tan ya kamire yara. Kan tambra shi yina ngo kaka te mo san da bela ya ni tuyu ale. Ki dom de ni bi yene tuyu ha chira ni kan jo yini ma wula. pra pa so ala kuma tu sai no ko fu go kana ku zan ta ka tu zan fu An yara mai to shan ku to mum. Man nan mella sa yina shamun ku tolan pargan la sa. Wula am wula ka yin mella sa ngo yira kala ya pargan. Mara sa hada wannan. Ma jela dan jela ne ma dawli kan can kashe mini yina shan ku tolan labju. Mini bu mai sha'ira ma ku lan tam da funi. Nuku yina shamun yina ma. Mana yan nan mai sha'ira. Akurin saha. Aka na ma mai caji. Kana kana ka ba wura kare nan ku. De mu anan. Dole caji. pra charge na ya ko Ka aka na ma fu mai yawa na kaci aka na misani. Da ko mam ka kana. Nan mai shirin bala. Kana yin ka shi wallahi. Nan mai shirin bala wula. Ina su meta. Ah. Dole kuma ba ne. Sama ba ya tace. Ama beula, aba beula. Gafa. Obiya putero. Ajan tamma. Nan san la'arwana to. Oi, ai plan fu. Kai nin na balan yira sa haka nan ta kola. Le jar pola nin son ka ta fu. Ama nga hana yo ka ni yo. To, Ne sala ta. to. Ka po hiyang naman. Nan apa am fu ha ma pa ma umia. Kai no ri jesul nin be sol ma umia. Wa. Ka po hiyang apa de de. Aje ka ajama ka ula ni. So, ne shida. Inda baro ne down ma ne. Nye da wuce da fara zuwa kamar yara lulu ma yi ta. Kace ne kwayan nan ma ambalan do ban da so ne shi. Ba shan yi zan luma ba da zuwa. Dina so ntuma. To aje anya ya shama da fiara. Da mashi da ban kwama ngaro na. Nunu za nan la nujiro, kanu jiro ba nan nuza. To ai zan wa lulu ma pa. Da to ka da jiro ma karnan na karcin to. Da shirin fuya ka fa kace ka fun kan yara ka zura su. Ni zura su kace
Tagugang mabalansin din version. Ai da shamma da bai pam ma san lulu ma ka ani ya din tonan ka da durma din ne ta lulu shi amma Aisha. Ai da la. Asa la alta ta ya.是正常啊，我是058，我看是8张。而且晒的是干，我是扔了烂了，打不打吧？那是对的。是对，是正常不能把它放出来，扔了完人家的就这里面。Don't want more, man. Do a baggy. I'm an inchema. You don't get that mountain yet.我是跟你don't干了。Saya shit, tahan suruh ni ya nak aku zora su. Ini ni ya cuma mana pacar siapa. Ini baru mana cakap sih. So daman begini. Kapten ya pahit so kata ni zora. Kaku zora su ni ya. Semua kamu itu cakap ya ni ya. Dia ulah kaya ya. to Aisha mami din ya shamma da lafiya don shi moyan kan na to shona din ya nan ka da birma ka da camto amma din ya kunkun ma ayin garfi mu ma kunkun biyar ma azan so ta fake nan ne ba mara ma anjira ba ya shamma wa anjira nan dai so aba kafu kan yara ka zora su ai da fatala azan so ta fara wannan bozo mar ban ta zabura ne shanka ka da birma ka da camto Saya sedang mana, baca dah mana kata. Mana sama ya cakap. Amin amin. Darmia. Na, that's it. Yung Jora. Yung Mazda. Na, Figuera. Alafi company. Zunga chira lamba, ula kanda lamba. Yora ma yiwa. Da zunga chira lamba. Bayani san da arwana, kinji san. Zunga chira ni. Ni ba yalla arwana. La ka bunu. Anda iya ma da fara ta sabu mu al arma tun wara so hali kan la arma na ke Yiwu mu da so yirin mu da so yana cike za hambiya ni za hanka da kira lamba kan tin kira lamba kan tin Allah na wanda su yalli ku gara ya sha ne baka soro wura man sura tara kan nan ma yan tin yala kiri yine kanan kira wai ma ran yanga in ya tarkan ba la kan ne so aisha la kan ne so aisha man ku ya aisha man yele amma la kan ne so aisha yele amma sai cewa Meja kala lo mun pano man tattashin. Ban ma ku rabe duniya Ni nan ne. au wannan chama shege gwe matiya chama shege ran matiya chama zan la arma abu yaban ka da kurma su Alafi kan yin bora domin an bar shi ne a can store da kan yarna an yi bora in mallar da ne na bar shi kan yanta na wani in nan da kan musulunci na wuce shi yarman lai ami kan tuma ma da bisa kana tuma ma ya yi ai ne sa ba sa kana to ka tumi mal samba abin yi sun min kankana da mi ruku shi da talla mi rumu ma nan haji to ai yarman lai ai kun nan haji ma nan ma
so on tira mal hamal ya mal shi mu ya sabab haji mane wa nastaqala kuma bane la mane ko kama ba da la mu bana na hashiya kafara kama ibn nan hashi mu ma kan wannan shirma in buwar me adin ce kai nan lalan wa bi shirma ya yi dur ku shira ta lanin can kan bam e shi ma ni ba aji kande aji woni aji abiba lalan kun yare amma ni muna maryam ma ka bona ai nan hashima an yi wa ku ta bana mai jina pa bofa to ni so kai ya ye pumpun ce ka shirbi abare kai to ni yarma so tana laba ka tan ba ma masha Allah ban la chana ba ko leherma ma ni ko ma dole ce ka jama ni ko ya da mai babu muna aka challa dati ya wai ya mai jalla ya ke bayi mana ya ke nan la na ku kira ti can haji ma ka kuna maka so ne yan bolta baba to dan ma bai naji su ma da ma di yara ti har ma ba domin uzan sun bi shi kuma da pam kan jara da jirmu ma mi inda bai ju na kun ku da ba inda bai ju aba to kun kun wulan le nya ti hazan kana da maman ku to janda Masasara manda zo Allah so yin yana manda yin yara karin ne soko or strong da mazan chawon da pulu domin na ji shikurma in pa ma funo mi gbara pam o mi gbara ma ti yan euro cham dane na mo o tab na garus o den to lak so nya to da la so kan so na ma dama dan talmane ara yen ne anema yi lo mi para yo ka yen ne na ji chama ka na ji shi karno bukunwa ba no chama zo drama sama pam to ama zo ti ne so ko ta so ma so e pa ba yara ba da me ira ku chaksi pe ngo so na ro tutum so na tuma ati yar me ne be sha ka ndo ka pala ai to sa ha chara chama da na ku bora da shi kan ya ya book for school bus na book oh sorry ora yar book ye to de la textbook ma na bu ala yar ma ara 2.5 bonda ka ba yara ne kitan ba kwai aba ka buku da ba sham zo ka akon ma yar do zun gar da sa balan za alan yar amitan shi an wata jaba sharan dam da kon ko ka ta to anye bo ina zora da wannan in zo da dam la arma mule yanti nyama maryam ba man tamme na so wala yero ma kan ti man tamme don wa bonto ba ke in suka ta ce kan ta bonta man ja mai shaba Haji Mariam. Non so tele fa. Iyer me yeso ala sa ko dom ka fonto ko. Na passe ata do ya ta ka ta. Ya lawyer course nen changa. Nen kan yen no ko. Nen passe aza. Allahu akbar pam now oi now so ba yi now ne santi nyanga ka wula ka ko wula ka ya ma la bon bravo ina bi de ya ba na zo bi ma ne yo million pe marmala fi sa'am tan solo ce ka so sa norma ya to aka yarma ban so ce ke so sa norma una da jane da ce ke so da ni yarma an banda cha man da ce ba yorti jala anda ko son la norma jala yarma hale la shan la son ma ba nda nje share fi da pulu lo she pulu ne mariam shi kulanyi ne ni jira halin ba block son pulu man sa na na ba ka ashin tu kun ko dinne kin ba ko na fila ba ya aja jamle tun aje man kan ba ma mi kan ko sang ma sa Allahu akbar na wani ko je ma phone ma ko test ma mun nan pass ya so ancho ni cha ba karama ha an karama ha ko je wadal ko bar tun ni se na on bien en ba sa ni son gle ni na o karama ni ni chama oi wala o ba yi na on bien na on ni na gama
Ni ku ne bi aku kyau su duno. Wa bi ma na. Ashe mandara ku zo. Ya je ne zan so je le labe so tana ka tare shi. Ba dan kan ku kai na. Na. Ba na ande su. Mje shi kurma an tan shi ma man den su iya ma gidi ta kaman in shi kurma kaman di cele. Kabva la'are ka tle zan nim jar ko can ka ci on can ba sai ma la di bo shi yi baba. Man den su me yirin nan ya da kaman di ce shi kurma kabva la'are ka tle ma yu nim jar. Ka ce pa mun yi ku can shi kurra te na ta kan ya la ji do. Man den su ya mu ke ni da kan di ce shi kurma. Kar so ka kabva la'are yu nim jar. Biyo ne yare ba shi. A can ta shi ta kuma ban da laifin ma duma na wani wata yi shi shi wani ma ma bita na cika shi shi ma ka tunin ma ka tani ma tablet Nadia an yi to a sharate kan ba ma nan ba kan ma nan da na onzo iya ni ko su ne da na shakkan ba ba au ya ta shakkan don kan kai iya ni ko su ma wannan yana da yake kan ban ne ka kusha wai so an gele to su ma da ba ma nan inda ya fahimci shi kuma kazan alwali da kazan Boy, amin da ke shewa biyo. Amin da ke shewa. Yindo kuma sheje nu. Wala she nan. Amin da ke shewa biyo. Ban shayi ku to nan. Na wani poetma. Yibi ba samna ma, yibi lo isamana. Kala la an shirin minti. Ne kuma biyo. To na wani poetma. Na wani yan poetma an kai to she nan yariya. Na wani poetma. Amin da ke shewa. Ka shawar ba ke barka ta she ne la an shirin mu. In ba kan shawara to shawara ke ba ma na wani boye sai lortuma Sige ya to apa ada apa kan gua ga gome ne ni kan ku doyan ka tabarakalla ka ke kusa to ya ma yara amma ma ngamba mia to ma mini san ya yo to de ma na kara ku gat kyongu kanya to kamanya na la ya ma to min ya na la ya ma ya bi ya le ya na mo ba ku jama ma da ma ya na mo sa to ya ma ya ma yo landa ma mi na ji wa fa nya bi kala to zoro mbe na ye to wala mko wala so bi no ka so kapo katuma bamba au ndabo to amaye wa ka yuni kunma nonde de yana ka de so je ne wa hamu ka da ala so atna ye au ndabo to ko bom de hotel au nda hotel mo la haram jira ka la akura da mala dirma anna kutu da shema ka bola la ho zan parso zan ti jaman da won awon da ba an ya ka bukata na male to ka mi sasi ai sasi na ko nan le to anta na aye ba ko mon mo kwar mo ko para awon da ba kana ta ko be ya ko na bibi ta mo da mo ko ka ante ta so ma ko ko ita ka so shamo a du shamo ma da sama ka ko ko sa da ka ta to kade ya ba du na mo ya awon da ba ni cha no fu ko ma ma fa awon da ma ya su la ko ba shi cha office to kan be da sa ya ba to tabarakallah awon sabla ra benamna oi tena ko tan yema association on de so pas ten be ya na danyo ro jeno de malai nisha creveta
bara ko ba ha no ba ya dama fa cha woro ko men ta to ya do ko fiye da ma na ba ka no dam ne manintam yide maladi ko nanyale yide maladi ya nanyale manintam malina dama It's your time. No one can stop your shine. Dinner time, it's your time. Bad man can stop your shine. No, no one can stop your shine. No, I say bad man can stop your shine. No. It's your time, it's your time. No one can stop your shine. Dinner time, it's your time. Bad man can stop your shine. No. No one can stop your shine, oh. I say bad man can stop your shine, oh. Dadam wo, dadam wahala kuba yole. Shabura pili tuma waka yorkane. Zungo denile shabu gwari gwari. Denzo tammi biyala ho katumtuma. Abja yitine give mabiya so kamiya so na nine no banga. You go shine, we go make your enemies go shine. You go shine, people want to see you online. So wait for better day, God will show you better way. Wait for better day, God will show you better way. So namani mo kasuma buli Mambara, ya kare, na bare, yara mu. Swami school yet. Now so only so lot of course man now tell man some get car to pass here. Now in the past now they are getting the boy after now makabe nana barkane onye shaka man love us Mr. Wumpini Dawatana no so Olivia new vocal so Malitama Apply it to make him the young man love dreaming. It's your time. No one can stop your shine. Dinner time, it's your time. Bad man can stop your shine. No, no one can stop your shine. No. I say bad man can stop your shine. It's your time. No one can stop your shine. Dinner time, it's your time. Bad man can stop your shine. No,
stop your shine. Oh, I say bad. Ai no wula. Woi, miliyan pishi. Wa na nanga barka nanga ni. Ababa ngonna yibe. Akolo me jebe o. Woi. To. Oh, bayan pu ya kapa ai. Ho, ajin tukuna bandale tin mahale. Na nanga barka nanga. Corla, kamna. Kozanka. Korma alala. Bana wansi. Kopi fashi. Goma hale. Babu shao. Uma ino manga shao. Kwanza kumpuni kwa mazo. Uche Roma. No, kusama. Akorma jela wo. Akor jela. Akor jela ale angarenda. No por jela. Ele não é muito ai, cadê? Não, nem um bicho mexer. Vamos com o cocão. Vamos com. Cara, para ver com cara para vamos com. Não, vamos a cani, não há uma bacana. Vamos ver. Vamos lá. Não, não. Mbasha kan chanta boy baktala sannan ko tujula nan guna ma zo kat. Mbasha an cham fi buru ha. An cham fa kan. Kama ya lawa. Ne yi ne nyala annawi ko. Mbasha ka kala ya. To. Satma, Kazan Tuma, Camila Dran, Intala 30 million. Nadia, I need my name Satma. You could tell 3,000 cash, come by you. My days we could sound, being which are bagging a cantunya. Now, some of you must so bad, go quick down to the yellow conquer one. Ayana. Aku nak buat.
shege ya mi ne to ashe zo ka boy man mi ne la shege ta ke to ma zo ka boy man na shi ko zo nan ala smir ba la nyama ka boy shege Nadia. Kawan ya bisun yan atata mang tumakan dal. Kasi siya mo kaya ay yan ito. Doctor. Aha. Sister kana. Doctor la son kana mai sanon. O go ha mai jikacha. O vola kwa la go hospital. O mi wala ti shana da. Kace ababa wa droma. So la arma mama me da mai la arba. Ando pama. No ni mo ka mai no yela la arma na. Nka da timato. Ka paradi pa da ba ta be da bana. On ko nya vle. Timala arma mi dinyala million pena. Tiju mana wuni ako kati jamda. Kam kaya nan yala arma yinyamna kati zanle haba ma kunya vlegale. Madam dula ya mangu ya ne yenzo zongil nyani nyen ne kunya pergale baki ne zandan ni chan chan kakkan to mo shibiti. E ba la. Empara te mini zon chama doctor no maji mini tu son million pe na fa ka na iya yang kana ti ala million pe na man la jinya min sham dhabun ala million de ala million pe na kini bi million de la sa ko te million pe na million pe na ye ko ka yanya million pe na ye ka yanyali dama ko san da la ko san tinya ma ko san da ko la san tinya ka shi wala ka san million pe na za ha san ta ka hanya da la bawa kan nan wala lan wal ma ta hakira tuma ingir ba yi man ko pa ya bram so mo so da ko ko ka ni ba ka ni zo wala wumma karanya na ku she nyama ya hazan Ismadu pura mona bachi ona dermene ya matuka pura bramo mien ma nyel armo to cheka ya wa ya no sharnya laari cheka wuni ya shamde so mina zaha ye mane mane shi wonura hada yine pehnu manka da yizan da ko la tinya ngba kula to gola yisun kan ya ne so shamnya yisma somna won ban ba yisma wumane so asha anko she shamoma ditu na zan ama akuzan ama man ya mvo jonto le ha baba ma bramo mo milanem ka sham prazom na wone ani kala arma kala yansu prazom na won bam prazom na wone do ari jonto ko nyanta da manka ne kama wona tayen do ko fama nyama ko na mu ati ma ye to asheli aku mo to mo sma ta pa da asheli nda jonso ka kunna ati ya kako shi kan san ne no lor na ka lor mo ka cheta pon ara to tan bon na pa ron nyama ka je ma ta pon ma zo ga mi na mi aba kon ko
son pana. De ko fama. Chama. Aisha. Wah. Iya, mala. Ashukuru deh. Ashukuru. Aisha. Adola la price sama sama dan la pun ashukuru ma di kacan mau. Aisha wala la price. Ashukuru fisma dan la besha. Dia bukan bakal ada. Baban ku kala fi kan ku mi pam ka ti zo cham tu so a shikte ka be yan ti so 40 million ka na ya manu na manu ku zo zo ga ha 1000 ba man bunye zan to kan de yan kana ti ya ka ni so na zo ka zan cham tu so ka to mi ba na kan na wala ya so ma kan so man an kana man chala mina nira yala ya kashala so ka kana to ama an tena son sumana an kan yin son sumana para ko zonna bo kala ni sa amuna antmala ali ake program sha antmala aka program sha na yala million peta to zon mi an kana ma lu mamma in tala million pishi la fi zonna biyan ni ran pe na ka tata ni pishi kai nan ba sha ba ai sa na aka to sha sa jangan parfum ini biar enggak jangan ngobrol Nadia ye amoya Nadia ye zosawa manintam yide maledi ko nanyale yide maledi ya nanyale manintam mal nadama manintam yide maledi ya nanyale yide maledi ko nanyale manintam mal nambopam manintam yide maledi ko nanyale yide maledi ya nanyale
manin tamal na dama. Mana kena masuk dulu. Belum mana? Ini lagi. Ini misalnya saya. Wah ada di dalam mama itu. Yes. Mana pesan sudah banyak mana. Isma. Boka barki. Baru jual curu. Ninka doktor yarma. Kencang lah arbob suhsa. So, dapat ada bebelar ma. Lawan tera. Umin lanzira. Soalnya jumlah. Apa asal pun orang jauh. Asal semua kata cakap semua tak mochi. Let's go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Faster. Let's go. Go. Ghana, Nyara Jajab, hey, them they waste them my time. When you talk about me, I go shine. Oh, master. Give me a sorrow. Son in your mayo. I'm so son in your. Hey. Son in your mayo. I'm so. The Bunyawa. Son in your don't be out the Bunyawa. Oh, you intimidate. Bigala.
Ya. Ini batang ma. Lemi ada. Lemi itu ma. Masa soka ya. Come on. Apa yang udah saya baru sokare? Tapi yang kalian dia muklu. Tidak dulu ane. Nawon zo, tiki sasha won nawon zo ka. Tun kushi sasha won. Ni mo yoso. Sokare. Sokare ko combien? Kara. Oi. Nin dimi tare. Kai can ta shi an bar yake. Taran kike don da muke. Basta mu biyar ma kabin nan ban da biyar da an ba. Abin biyar. Kabiyar na bam kike. Kayan tu. Yin zuwa baruma da kwafin ba ma duma yin kira su. Isi zan. Allah shirin da girmu. Ka zan ta tika tica. Yin gira mun na wuso. Yamal man da ba duni ya da sa biyar ba ta. Na wuso. Ayete shi sashi wa nawun nan ka tun shi sashi wa nawun kan tun kun shi sashi wa nawun kan. Donc amin wun to ne nawun zo be to ne. E to tin ne kana akuka ta kana. Masta ti ya da fa be du mun ne masa. To ba du mu be shawo. Ya, ni wa ko ya ma. Okay, masa. Thank you, masa. Masa ma na labran na biyan sar. Company la. Zagara ya zagara kan bora. Isi za ta makanca. Não, Thomas, company $, now so $, company we don't fit in a project here. $100. Now so come then, but a man alone. Oh, master, I beg you, it is company money. I beg you, master. Madam, company money. Now also. Master, $100, but it is now also. To me, you have a shop of your pommer, master, so me now, chilling in your phone. Now, $1 shadow could be a zam. What, master, is only chilling Puma. This is Ankawa. This is Ankawa. Master, now, so we shop. Zauna. Ayanya. Now, so. Don't tell me, sir, company now. Now, so no mazam, but Haka Jones. What? No, now, so master, put now. $, my boss, company money. There $, $100, company money. Company money. Ayiri. Tishina. Atasan nondeng gala. Ungku kira yiru mukule yiru lebesha. Ada kian. Oh, kian yiru mata. Akbaru ni agan pushim. Boss. Karara za ko yi ta ba. Ne zamba. Madam. Har ka buwan na wuyule. Isa ce ben yara. Richard, je ne compte à te faire. Thank you, madam. I'm sablar.
yar na makanya ka yuti kan je nan karatu bo ba kare alan mala to bo kan ya ga ta pe ka yana ka ta fuha ka zang la ba jim je ni so kala ba njira na kayina nan tana shi ne ko njira kalma insha Allah na ande su a da pel ni da be su kurma ran be yi wanda me yi ma so hala ko so kol mana لما نشكو كان قتل لبي الماء أي كا ويمبي يلمو وموسى كا ودم يلك الله يركو شيء الله يلما هكاره دنا شيء يمبي تومو بمهريا لأن أنا بوهريا سامشلمو أصلا كنت أدوين الكاتشو بامارا جكام بوهريا قالوا نادي السوق ما ركضوا نكابي نغلا لبن كيا نوسان أقول كأنا Ruso kan fara nan tusuwa kai ne da mala cirayi samlan da woi cirayi on ko to woi nso mun biyan da jene nso mun biyan da na biyo nyovel ne mino ya ham da ya ko dakkan kai ya san da yuarka durma yuarka nan woi on ko to ai dona lalo dunno shemana ande su azambo ne ketu to na barka la shela dinwa kan la tira kan tira Iya sama boga ma tin sa cham to rob ma. Jo so kan sa yana tu. Ne ti chili body. Kambel she ko yo. Mi wo mi a. Yes boss. Kawla kam dan jara ka an ma ni ko gun mala. Kula da ko ga mi yo. Ne ma grande ma. Ka boss. Na zo a shi yi wuce a yar su jina ka ta to shi yana yin wo ka ba ne bula ka le yan kwana na ko mo mira kan nan da sha o zo a mochi na biya ka mun ku be mbora ne ro kishi ne kana shin ku tamba anga da ru ka sabonin kili boga ma an yar mu ka sube don ma ne bo so mai action shi na zo din ne ku tune min ne ku mun ya shawo ka sa ko wurin yirma wuce o yin man watan guru ko wesu ya fanwe ba yar mu yae a chum da bani ku ya ka ko nan ko na nun garo to chwa mun yirba a bin le man man yirba bo a ta nan yo ma yar ka yo ma ai jama bula kan jira fitara ki ben no boss mama jama aw kan yawa ma a ko ka nan da an ndo gor shi yen ta man ka chamci so kammala man yirwo Isaha shi kenan ne yi ka lafiyo wannan tunanin cewa su kwai ba wai boss kama zan yi cewa shi kenan ma ta je ta to yi yare ne kan so kan goye be ai wai shawo boss ni bin gwado no try ai bi yero ko ban da kama ko ne to try so nyiwa ne kra ko ko ban mu man ka brada aku yana manyar ga zamala manyarwu Oh, sarangnya bersih kalau kara. Aja nasi. Aja nasi. Kau naik cina sanjau yang manjil sih. Nyawa, bawa urus kau. Ini ada ni. Bukan kan dia silaki mak. Jibun pun ada yang ba. Jangan kabrada. Oh ya, sampai berenang dekat ajaran nyawa ma. Insyaallah ni. Sakaciri. Kami aja kiri bersama. Beri kila dengan mama yo. Mama magnet mai injo kuteman badlu ayo we sha sha mbiya ya nego na boss chama ka zuwa kan yin rufi o sakacin mamman ka ce fonna dimbe to ni ba ka na ni ku alo ha boss de mala ai dinya boss de mala wannan wanda ka tairo akala Antum anya fiye sha. Kalmo loron ta basha mi wannan ma. Nawa, ne kila shin ma mama. Kalmo din ma ka kalmo. Ni kila. Mama ta jibin tama. Yawa. Ponna jibin ya trai. Akala fiye. Ruwan kala. Anchuma. Tiriya. Yan wona me. Asini esembele kawula ka yari ayisna ayaba ka butala aka yaba ta harba zuho a face one ngo kan yanta ai tilam palala
I'm pounding your name for so. Auya. Dites-la, là. Dites-la, pounding your name for so. Hey boss, man, you more next time, not joke with no Nos family. I hear me. Afira, Kura. Give me that gun there. Silence, silence. Bafira, silence, silence, silence. Hey yo, sound boy. No skin a backyard. Cause a long time I win a back like that. And silence a winner in a chat. Cause a long time I win a take back chat. And no say in a backyard. Cause a long time I win a back like that. And silence a winner in a chat. Cause a long time I win a take back chat. And na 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 na. No it's we not big man thing so we not fear. Naji Gabriel Misa salam la no ya tu alma ni bakagama kula wontan anya ya tu alma nkuche ya tu alma yule dama senele hirshama misa salam nabi biyar shama kaptu ko yanku misa salam kar ku can free bice sambala umwaya bice sambu kaula ka sanan ka banya ka to ma umwaya anya bice soma يعني سبا من كان زمان جام بوليس ستيشن انت ريبورتي كاتبوا بشي Oh Asha, neneng dabai. Tanya ni sang malabla. Kata ba manang ba mate wala. Aisha na da bo en baba so. Oh! Ba da ka. Har ba ta so mara ku kana ru shaka. Na on chiro tare. Ai. Aisha la fe kan kana ma. La arma. Kan kana ni ya tuma ma. Wanda ke ni ga le tu ko gora sam na ma bera har su na kace. Anya tuma ma nya. Anytime come. Aswao, one time or young or the tone the lemon. So, Zumba, Zuma Anto Killer. I shall pass over to one year got to the room. Nadia, the Guardian, Yende Kana, I'm bound to sharing a beula. Nadia. Numban rama tambo chari taka no Asha awla ka fara shi da suma da bayina abakum mayo ni chekara makale mosba Memo dai mota mahashima. Rabuto ta makala abul makala. Agbaila ya fara shi don ma antuma do. Ma mi kamala no ando. Nga fara shi na antuma pro. Aso chariya la kamtina. Awnya. Mo na ba ko ko to chariya. Ola kai to chariya. Ola kai. No bo hada ko se. Aji daman sota. Ola kai nan fatiya. Ban kam da ne bazani ne. Ban kam da kun tula tuma da ne. Zomnawo. Ku to chariya no ba. Chekan lera. Ka lera babana na ka soje. Aji daman sota ma. Daman sota ma. Ah soro. Chakonse. Kai,
Wonderful. Kai, I'm a large pa me take man to kana. Surprise woman. Why to haka shi dai? Kai. Ku ya ne yankana me yankana. Oh. Kai akwa man pam. Kunna wonzo. Mami, da kuma be shamma ami. Kunya da fast. Abang abo. Mami, a day you to just see me more than 10 times. Abang abo. Tu que je suis second, comment 5 minutes time by call ma. Ne can't is continue. Oh, fine akwa man pam. Mpo ka tell mami gago mula ku bola fast give and take abang abo. Lavo. Oh, fine. La, oh fine. Me we pon ko call me it's taking me saying ban 5% jump. Abang abo. Oh, bien you. Mama play to I wanna be you fast. Abang abo. Okay, do not abang. Second day, come back and keep playing with your canal. So on ya. I come from now on. Oh, c'est tout là. Kakumba mango kakumba kana be duniya gwarganda an can an yala ta ba yawa dam jambara nuku kana ma dama yala blanne jaguma akulan gidama Pukul bolan dama kacama kan janje ya ma mira kon kana ti yala ram pa ga shan ka woman no mira na ya rimi na ta'ara yuzu kan labna دم بتعرى na ta'ara ya ba ya huma kul bisala دكول اللي ورثه wa ai توركا تاشر عوندا نماني يا Ya, ni mo bia pam. Iya ba. Ni mo ma, hein? De kazan bosse. Iya ka wala kayan. Kan yan na siya. Ka. Anya, hein? Ni mo ma de ya betu. Awumya. Ya. Da men ko yana na so ma. Ni ya mu yan so. Ka zana na ba izo. Ka dabla kamza hatu tira. Awla minu ku barsha mamba. Anya damle. Hein? Damle shi azo bam. Karba damle. Abaye pole damle dola. Kama yi pole damle karza hadwala. Ya kan ta ka damle bam. Ai. Mo ya ngum barga mi on beshe. Toron zo. Dambo ngura kaye to awala nyele. Awunga. Mumna ya. Nyela ni so ngunya so. Nyela ni so ngunya so ma so ni shere. Hein? Kapte tire la yara. Ka ni pam te kwa ni haram. Na ba pam man ni so ngunya shi. Ana nangala kete. Anya. Pam ma man pam. Le tifunya. Ka bu ban gad ba ta. Awumda. Mumna ya. Banga dbata banzen yelanga. Nsule. Nzantan te sochira. Awumda. Mumna ya. Ka pam man pam. Hein? Ka kunya kaman ben biela. Nku bo son yi dun don ma su ne biel fumo. Ka baran pal mami. Hein? An zana na ba yi so ngar wa na so na ba yi so ka tan nan barbar ka shi o so shi. Debe nan. Bita kana da ban timanu. Ban yi mamu. Yawa mumya. Awumda. Mumya yawa. Toron zoe. Dama yan yola yor shelen zanta, hein? Oi, yawa. Nyim mama kan atpan bo na jia tamna bata wupe. Awumda be o. To so kulma. Anta sule. Kalamna. Yab gafara. Darma.
kul ma tin ya shekka wa bo Narma Eso. Nah, cuma dia pula. Nah. Wula, alafi. Yaba alafi ka ba alafi. Na ci mama. Ndirwa yi ka kuku. Me kwa mu pun marafa ka bazan ku ba ma. Ganda kana na ta yuri ka ce ndi bi janda bang bang ku ba ma. Zo ka yanti ya. Ha? Wula kan dale ya. Ndaw ya bo million pina ka. Kande. Kan zan la yude. Pam ma so. Ha? Ndaw ya la. Kale no ko kutirce tori. Nyimbra la nyanga. Ka zo ka anta kana na de. Na tra yelba tambo etwa. Ha? To ku to lan to so ma ya. Ku lan to so ma ya. Yi so ma bi. Yi chelo ka de te za kuro wa. Te ni kuro ka ta mo te le la shi marwa. Bana yan kuwa mu ba. Bana yan kuwa me. Foi na bon ma. Foi na bon ma. Yin kul zan yi shirshanga zan pa tour ka doloma. Yi ko dola hal tlan boni lam ya ka kula to lawe. Bana yan kuwa me. Ar bor yen no ndara wa shelma. Mo la ma sa da bunno. Ka yu ma na kun. Ka bi yela na no shel ka za na kun no ka po no to jer wa to. Ka to mo plajer plora an yanga. To yin ji to saba. Yik to bakar yan shi. Dan biar ba kan yara. Yara aku to wu mala ba. Kana tu song maka aku song maka ya ka to yara so ni. We nyamata nura. Wo shege danura. Shama danuru galmo. Ako ko nyetwa ba. Ma bamba ma ban kasi akan chaba ka ka de ntola ma. Amina wo nyamata nuru gale. Chaba. Kama pamma ko biya ka kana halan pemo ma. Maya na yurta. Ma yurna ma dulsu. Iyana mi ka san san selma. Bi kala. Ma yurnu shemo ba. Ma yurna na sonye yini nyuba. Nyamade ka sable ja. Ben sable ka nan ta. To be kuwa. An ba ne twem da nyama kan biya. Be twang. Nada. Aisha. Nitakamboya nana. Mama. Yesu kamboya nana. Lungu ayam tele. Lungu na biana sebensen to kana katipsen. Lungu kayam tele sana ameso. Ai Aisha ka tumbo mba karan tumde yo. Ndio yara made masu. Ai Aisha ka yumo kan yinzan panta wa pan ka da. Ati tema panda. Kapal man yare. Lo man yo bi ta ngere. Rigo. Yawa, ashin jinya. Yulde puli. An yul ma ko anya. Ben shabir. Yulde puli. Aisha zomna tun shali biyan yin ta amma tuma won ku to tun zomna we ba an sulam ban da Yawa. Dan kan wotin ka tu shal pa tu wa de ka tun jira. Ni. Ponna wuli ni. Então eu tenho que ter que zo ka boss boya na ma anya boss ni zamba shata ma na won zo ni ndeiche ka dadama bank da shiri na won zo ada ne pushim Nadia. Aisha. E sai za ku tuma na ngo. Ito bora wonta na ifon. Tam voilà. Boss na di man baya. To. Ha. Ya tana. Akan ko par ma pa
tiri goya to yo ka ban ma ka tiri tira bin shadin biya bin ma kunu zuwa chat tira ma ami le pan ma ka tiri tira yo bin shadin biya bin ma kunu zuwa chat tira pan ma cho na yo ma ama tema ya ti chaniro bank da shi a dan pushim Nadia. Nadia. Ma. Cuma kali cuma. Asal semua tu malah betul mendapat. Katlan sang dah balong nang nak cecil. Cuma cuma dia ni. Mama ya. Ya kalau aku buat kan ya masa mino dah channel school meeting ba. Aku malah lah. Kau Nadia. Banyak le ka office nam biang. Tu aku malah ome exam dah aku buat lah. Nadia. Ami kan ka so nan da an yace. Yanzu in je da an shirye to awo. Amma wala da an shirye to. Maktuma kan tuma. Mazo. Fata nan lapsina. Ashama ko ala sama. Duwa nan wasu hajja ba masa. Da'artun kam atumiya nanya manintamu wala kam adia nanya manintamu nadia ye amoya nadia ye zosawa Kau bawa zo kan kan. Amma la she kam zayi ita ma. Takarnya ai lo mama ibe. Ai lo mama son kan pa la adam be che ibe wala ka ayal mala. Man be lo son ya la kam dem be ya zan ta ma ka chi. Pasar be wa be ya. Shoot out. They are. No, that's what I can't stop us on mama. That something that get done,
Nadia, Piamna. Hey, sweetie, you're welcome. I miss you. Hey. Nadia, I know what you're saying. What? Can you not be? Call me, Nadia, can you show so power, sir? Manu Bila, she's Anna can include the days in Sanka. Well, I didn't see this. I mean, I'm so. No one answers. Ninya match to was up. Catch a Nikunya. This will come at the Ula Rafi. Joro. Ula. Siam. Ula. Marina running goose. Darling, Mbakumsera. Kankalati yala ya soma na uzo kanchang titaba kaza asikeni sheka zama mani police na dona jin zama don pa azuro mbanye vezo ila dela almanten pa ga shi man ba ma da lebla mu kan bisu ngbaza fuwa man chanka yira ni citizen now she ya ta ai da taba Hello. Police. Margaret. Ani ya ko shi mini. Ka boss ba. Bula imbinya. Ba kwan je nan da. So kam za lam ya. Ka to bula na kana ka tunun yom chang. So to bor yom pam. Margaret ka boss ba. O be inside. Na gente ni ka gina. Boss. Nadia, boss. Kau lah kayu yang lah. Kata masih gula kena kau buah hal. Boss, anda su am kaya la zu nen guna di nan manya as. Anda su kaya la zu ka. Ile jaka. Wote bukan. Akak problem. Kape selmara. Oh, kujo mo di. Bossnya. Bos rumah mana sih? Apa ni dah? Bos, tunggu na, ane ciri aku. Magnet. Hola. Hai, itu. Aku jual mau. Ame mau tiada movement pam. Dekat ada. Nampak. Oh. Magnet. Cool. Betul le. Zuɣu Ghana gwamnati ni sabuɣu na pɔŋ pa nanin polo maa o man maŋsi saɣaya ti ka nya bi pala maa ka bi be waɣala ni o man maŋsi yɛliya ni o nyɛla ŋun yɛn lɛbigi o nimbiɛla n zaŋ kpa nanin bɔbili maa lahabali shɛli din bahindi nyaanga n bɔŋɔ bakɔya din garila tira dii lahabali ni bibiɛhi nyɛla bin bɛn ti liri Mr. Salam n ti o nyɛvuli ka fukumsi buɣi bahiraana vihiri di zuɣu di suhupiɛlli lahabali ni nyɛ shɛli n bɔŋɔ suhi maa pirinsi sa nyɛla bin kpuɣi bibiɛhi ŋɔ nuu ka di ʒɛla bayan duba la kootu to di zuɣu kootu maa dubu nyaanga tibi darigibo kam din biɛni din lahi chɛ ka di paaya tim tooni TV zuɣu ma ŋun karim lahabali ŋɔ nyɛ Ayuba Yakub Naawuni ni ti biɛɣu Naawuni ni ti zahim sum gbubi ya ka di kpɛm Ma, kula kaka. No, nanje so. Mbi ka bubare. Do ya kan ti chai.
Ati bashi. Ndio tun dole na biyan dole la kotu. Ma, an kan ina je ya abima yule bon laula. O yule Nadia. Nadia. La ya to ama na mi raso. Bazanga kana chi. Deme kana chi ma yamale. Ma, an kana na so ma so samuna. Nya na la ya kala. Kana amba na yote. Nkupo ya na nkupo songa mekupo ya na nkupo songa ama songa mu na me kan na songa songa ma me ya yira asana dan sin ya songa ka ye to ama ku cham mummuna in cham final case kas ya to ashel ka puni ya I am pala 2020 million ya la million No. Nah. Itu buat lo yang mudasi. Ya mudasi. Jamalu ogoni. Tamu yalma itwa. Yalma ni kanati. Berapa ya? Angkara terpau. Sokan tak nama. Oh. Oyen pernah pun yalma bersyakam. Zo ma cha kumsi ya na yi kuni to amanya da dushi ni dushi na yi kuni to amamura ya da ayan kana la shela yin shi ni wara yer ma ka dala shi shi na na shi na kila ni to awa na yi kuni ni to ama din da dushi ila ko ma ka so ma cha kumsi Kana biwa Nadia ye moya Nadia ye zo sawa manintam yide maledi ko nanyale yide maledi ya nanyale manintam mal nadama ma ye to amari nisha Mr. Black mini yel zwale andirda kabaza chant dala shigare dininye 55 to pa na yinga ka Mr. Black ti yi o shigare o mi dala pale bishi na anu ka pale dbanu ti karpuni ka ti vi kar yela yel zwale on pole ak tu saba mi yelti objection my lord ya mali no Latif ni ya shalma o ya mali Tama, ya zolan shigar ma da yala 555 bale bishi. Anzuma loye Latif me yani shigar ma yala bale bishi. Dan tam da wo yani ya zoy din balama. Objection my lord. Order, Latif. Latif. My lord. Ami ankara maji shahra kama shigar ma di shahra na court mo ne Juma ma shahra. Takan yele. Latifa. Aji ashahra dinna. Takan yele. Lawyer Latif. أنت شجار ما أيلا لا دماني لا 55. Juma 55. Juma. Latifa. Ayah nak duluan lah 555, biar lah 555. To,
Sarema ne condition. Akaya mama. 5 ma ba tam paraso. Abadi ma de send ba tam paraso. Omi yela no din ma yela 555. Kam yela din ma yela 55. Den bo hele adin ma kaya mama de yela. Those are semi-small deformation of character. Those are I have 50 million. And Latifa Mununyala. Kalan to you 30 million. And to Kotuma. You have to share them again, Balama. Nduma. Order. I cannot do the Ghana Zelfana. There was Saturday. I cannot do the PND Sulu. Then the Maza Sangela done by Saturn in Circle. Hazam cannot to 1992 Constitution. Share Ghana Zasa Zarkman and Zumba, Katulu Tuma. The Baba Saturday. Had I cannot do the bylaw Shanadan Zan the Tambana Fool. Then the Maza Sangela done by Saturn in Circle. Kiss one man and Dama Sherma be Yellow Rochelle Pala. Ninselembe I cannot do Nadiam or lawyer. Yamama Dola Polun, Cabatir Lefir Tambana. I cannot will Nadia. The let me pumble woman. 2 will or records pune. Or Namipum mad criminal case. Can be police station. On Daniel Rumpinanu. Or I chance to courtesan Suku. Okay, Mada Lady. Those all let me pumble one. Objection, my lord. My lord, I let lawyer Samakusi to Ama, the Benon Yamale, and on to Yellow to Ashel woman, Carlos on then she took your women, not Ziankube Kamu. I'm not going to lay you try my pony, not the Mr. Sai. Over me, she will high vision chunk chirpy. Not the government comes a Sai bull. Ukana comes a side to foster no somewhat drowning. You have no ripum, Balama. So, all foster no ripoma, who's asked a Cotier Marafa. Interretino, no saco somewhat on Cosas. Ka gerger nang tu mane gerger mashi ka marfama mi Mr. Saibu nduma ke kam boye twama nso page pam on yele ye twama nka gele son za sa shama o yele ni Mr. Saibu da bola na je piru no trepo nduma kam bona zan ka bo mun loya ma bi ma ni chanka bo marfama o nyela pole de be soja no kartuno chanka bo. Objection, my lord. My lord. Objection, my lord. Order. Nduma, nila borne asong makambu gwashe nyam kamani. Police man bana dia sashe na marfa sherma. Vegu hele la marfa ma de register. Duzo suzan bana sat banu yusela la marfa ma ko goble. Kala kala tungule Mr. Sayum mane Nadia bra kon piano ko lawo. Vegu ya banu lo mate yuna mbalama. Duzo omro punya. Objection, my lord. I lay Mr. Saba lawyer Saba kusini gale to ashe ma de mala ko mi filashal on tirma na tiani ke jumano o bu marafa nduma wulaka adam biyan chana tizamini gana zalbu woya na da chanka bu tambu bitiya na bu marafa kwara na tiya shirku on bu marafa ta amro banyo o kartumika polo Mr. Sai polo ko piano o tu karate non lalama ka Mr. Sai ye marafa ma internet no ko zasi ka gergerman ka marafa ma Mr. Sai. Dus Amika le article 201 verse 7 Ghana Constitution yet him kamania. Then they know command rape. The word rape. Command IT. You see that I try to to be a rape. This is what you sham. Ghana sasser lem caramel ya pam. This is what the tune is with Mr. Saibo. How to me what Yama Salvale. Nduma near Solan were Kazan by 2000 Kashin. You are to will manage the case Shama. Engineer Bankian to my food. Case can in this moment of food. No one yet by a trash Kashin Yam command. Then they should not come as you dash your polo. Jana no to rape, command Benjia Shama. And down. The girl law, but won't come and so young raper. You take law into our own hands in the own level. At the year our report to Fukum Cinema cover 2 moon. Aka swell ne at you never. Objection, my lord. Objection, my lord. Mr. Samakus, our brother and Lydia to Ashelma. Or that defend not yet defend the Roma, defend the money. Dimi the selector line, Adam P. Anke Shapulka. Ka Timu Bay, Kubitia in money. The two not defend our self defense for Rana, Kakuma. So, my former room can name Mr. Sai, you cannot say no, not the
Order, sit down. Jimmy. Nadia Idris. Rashid. Ajuaris. Saula. Aku mau aja. Nabe. Pona shukuru chamka ana fans. Rashid. Naonzo. Me akumuna kuna kanye aye ndo kuna kama tren kati ni. Dalma no kan. Azawa. Mama usaka mchana. Mane jinto kuma ni garo. So kawla nyeti na majesta kullu sara. Maji kanga. Majority. Kawla nyama. Mwana afi. Utanda ukane kwenye first lakini ukane kwenye kitu. Ani zwa ndio shama. Mukanya. Na ozo. Correct. So ula je school because anaozo mami school it's not easy but now we going to pass inshallah so inshallah albahu ko fikela tu alhamdulillah so ula tunaka abiko mami ni school mari sana wa course ya kaza wow oh so upo mambalu ya katapaya kuda oh that's good wait I'm gonna be any do any man also ishap tundu chuta pam nakachi nyama yuko nza mchana ati disaresha ka kumisa aloka yema ka mala rugwa mle ka faya mama tu ka yema na uzo la tuma ma nakaba na ubwa tumanya nimo anya loya tuma fola ngombo na uzo bit to be nyana nimo zo kaya kayema boss tuma una tumbo na papa shamba na uzo tena venga mami tena bwani ma tizana mususu kwa hanzo ana sana wa shamba badi mama akumika wala ti family shamba mususu nyetiza ana sana yuzo namuna zanga mususu haruso hali ka dehman kamle ne sariya kamkamanenti ko ya kamkaula kayan barba tun kusa mutsalla sariya ko ni zilin tun dilisha zon kunu la alkawli na alkawli ma di chakala ma kanto jirna ka kin benga na inde kunu justice atu na onso perfect na shaka mkono majority la dada ai na onso na za to ku yelo mo ai ka daba ne ka so ka to kuma la bil shelta ka ya na famu moto to anya nje mo na onso karinya la mun so nya la pura ka ka tan na da orto an kunya friend kam ye na no amma digama ma ko yenda majority har mamman mun ya zo are favor ma to di yan chaka testable ya no pulan da mun kan das halin muna yin nan dan kazan kurku halin jihar kariya la favor yan bere ko na mun di chaka tushe na tunuma wana di chaka ya mun bar insha Allah oi na zo kan yara so aminu ya kafar na wana ai kana talle Nadia Idris niveau kuliyatu ambalama medrin kesim balama dozo ni kwente tu amana sham Nadia Idris tian tuhuma sarka yum pia with hard labor order kolantom yo 800 million representé Mr. Samakuse causant son énervement court close Nadia Mirka kpora tuzuldo ngotale Zalgu no wushe mbala Na itum karbe
zalgu dindima na yitumberg zalgu dindima Nadia ye moya Nadia ye zosawa manintam yide malidi ko nanyale yide malidi ya nanyale manintam mal nadama Yide malidi ko nanyale yide malidi ya nanyale manintam mal nadama manintam yide malidi ya nanyale yide malidi ko nanyale manintam mal namwapam manintam yide malidi ko nanyale yide malidi ya nanyale manintam mal nadama Tiju manawuni ako kati jamda nduma somtina mbogu duniani Pyala nawuni kumtika chinchi tienula nduma kumtika chinchi fakari La polizo Nadia kon la oba La polizo